kira babana. Yana busy. Assalamu alaikum daddy. Na'am. Na yi ni. Lafiya lau. Ayi lafiya. Lafiya lau ne. Lafiya lau. Daddy dan Allah alfarma nake nema. Daddy dan Allah 30,000 nake so in zan samu. To daddy na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yau na haɗa kuɗi. Yeah, daddy tana da 15%. A ce 15%? Grandpapa. Ina yi ne? Ya komai. Grandpapa 30,000 nake so ka tura min yanzu. Emergency. Sai nawa to? To tura min yanzu don Allah, emergency. In tura maka account number? To yanzu nan zan tura maka. Na gode. Kira mai kwashe ko zai sako mana 30? Mai kwashewa ko za mu kwashe? Ya amma na yi ne. Wallahi lafiya lau ya komai. Ya amma don Allah alfarma nake nema a gurinka. Zan iya samun 30K yanzu? Emergency? Na gode ya amma jazakallahu khairan. To ne kwashe ya kwashe maka 30. Still dai shi. Ina zuwa da ana magana zan hello? Hello? Kana ji na? 30,000 don Allah zaka tura min emergency. Don Allah yanzu ka duba to saboda wallahi tallahi Kalido muna station yanzu haka miliyan 2 ake nema a gurina da kyar aka samu 800 so nake har hada a basu bana son case din ya zama babba ne. Wallahi. To yanzu zan tura maka. Kaji abokin arziki yace ya salam. Yawwa. Definitely yayi Umar ya ga miss call ina ya kira ni. Hello yayi Umar. Na'am. Na yi ni. An wani lafiya ya gida. Lafiya lau ya Umar ya komai. Ya jin daɗi. Ya Umar serious kaji. Dan Allah zaka iya tura min 30,000 emergency yanzu? 30. Eh. Ne faru. Ya Umar ina station. Da gaske. Take it easy. Ki da sauki wallahi ya sani. ki wannan. Na'am ya Umar me kace? Muryan tausayi. Kina ina? Ina bumfai. Me faru? Kai dai ba zai yanzu maka bayani ba amma dai wani case muka shiga to miliyan 2 suke nema a gurina yanzu sun samu 800. To yanzu zan tura maka ya Umar nagode. To fa shi ma fa mun lalime shi 30 din. To fi sabilillah wa godin garma nake ji kullun ina bude YouTube ɗinka. Yau zan Data data na tun na ya karama ba zai yi wallahi. Tura mun bara tura mishi akan nan ba. Tura. To yanzu kuma wa za mu kara next target gidan amaryawa. Goga. Goga dan Allah ba haka ba kana ina? Ina gida. Goga ina bumfai goga matsala na shiga. Wallahi kai dai bari wani abu ne dai dole sai na baka labari. 30,000 nake so ka tura min dan Allah. Na? Ban ji ba. To da goga kana da account ɗin ko tura ma? To bari na tura maka goga. Nagode. Allah sarki amaryawa. Yana suna. Daga dadi sai amaryawa. Saboda akwai da kira irin wayan su tana da no disturb. Na jamu. Yauwa yanzu ina jin ki na jamu. Dan Allah na jamu taimako nake nima a gurin ki yanzu in zai yi. Ina bin fai 30,000 nake so ki tura min. In zai yi ki tura min yanzu emergency please. Okay to. Ba ku yaba ba. Ke dai bari kawai. Hello na jamu? Zuru. Na'am.
Na so an saya miki 20,000 ki hakuri. Na tura miki tailor. Ba komai na jamu, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Za mu yi magana. Amin amin. An ji ma zan miki bayani. Allah sarki yar albarka Za ta yi ki gani a kokari. TikTok. Sorry. Momie. Gombe. Ya kike ce min Zubaida haka, Zubaida gangatsau. Ya ba zan ce miki Zubaida ba. Dakata ina cikin masifa Momie, kina ina dan Allah. Hura uba ban tura ko me faru. Ina bin fai Momie, 30,000 nake so ki tura mai emergency in zan samu. Tura ma kan ɗinki. An gama Momie, nagode. Kawayan arziki fa. Okay, bari. Hello? Zubaida na tura miki. Nagode Momie, nagode. An jima zan kira ki zan miki bayani. Ba da mu. An ji ba za ki ga bayani a TikTok dai. Za ki gani a TikTok, amma dai da Allah ki hakuri. Khadijan dadi. Shegiya ce ita ma, kawata ce amma shegiya ce, tana son kudi amma tana sona. Khadija. Kina ina? Wallahi da annan asoro. Khadija na shiga cikin masifa. Khadija ki nemo 30,000 duk inda yake yanzu ki tura min. Muna station in gaya miki. Miliyan 2 ake so yanzu da kira ka samu 800,000. Miliyan 2. Ke dai Khadija ai dama ki zo ko station ma ki same ni daga nan. Yanzu ki nemo 30,000 duk ki tura min. Ke da Allah ba zance ba muna bumfai ki zo mana. Ni da Zara muna can dan Allah ki zo bana son kowa ya sani ne. To. Ki zo yanzu amma ki tura min kudin tukunna. To ga nan suwa. To. Na'am. To zan duba insha Allah. Allah sa Khadija kudin kika turo mana ba. Gani mun hada miliyan 2. Alhamdulillah. Kawai yanzu matsalar aka samu Zara ki san me? Da ba da dan kina nan baki kike min bidiyon ne kika kawo wannan abin. Da confirm na san ki ma sai na samu dubu. Kice mun kina ban fai ai ko 100 zan tura miki ai. Kawai matsalar wallahi yanzu an min bakin ciki saboda kina nan. Ni ba san ya zan yi ba amma dai na gode da kauna da kulawa da soyayya. Gaskiya mun gode sosai. Kowa na gane irin idan na shiga masifa wanda zai taimaka miki cikin gaggawa. Wallahi na gode. To mun gode Allah ya saka. Wallahi talahi duk wanda na kira ina kaunarsa sosai sosai da sosai. To mun gode. Dazu na yi prank. To ban ma yi posting ɗinsa ba sai bayan Maghrib dai haka. To bayan na yi posting sai Diamond Zara ta kira ni. Muna ta dariya dai haka WhatsApp ta cin mu. Wallahi yarinya kin zama ya wugiyar kaza muka gaba. To kawai sai ta zo ta ga last post ina nake cewa ai duk wanda na kira wallahi tallahi ina kaunar ku ne kaza na rubuta da mutunci da sauransu. Sai ta ji zafin abin to kenan ni idan kika shiga masifa ba za ki kira na ba yanzu ni ke da ban zama family dinki ba kaza ta fara sai na ce wallahi ba haka bane la kira ki ban sami ki a waya bane saboda akwai inda na kira akwai inda na kira su ma sai daga baya nake ga ganin miss calls din su kawai sai na ce tunda already an riga an wuce bari na basu kawai to still dai bata yadda ba tura min account number sai irin abin ya ba muka ga duro 150k kawai naga ta tura min ba musu amma wallahi mun ji dadin abun irin abun gaba ɗaya mu mun zama shock saboda kai ni ka nagode wannan kauna ba mu expecting ba kuma gaskiya mun ji daɗi. Namesake, thank you. Ni Diamond Zara ce, okay? A fara. Hello? Hello? Na ga ki tura min receipt. Ai. Namesake, kin tashi kaina fa. Namesake, kin tashi kaina. Ba magana. Mene? Kin tashi kaina ba magana. Ba magana? Ke rabu da ita. Nagode. Me take cewa? Namesake ɗinki ce, Zara ce.